Idan za ka fara enrolling abin da za ka yi shine idan ka shigo dashboard ɗinka kamar haka, za ka taɓa start. Kana taɓawa kamar haka, za ka taɓa nan start data capture. Abin da za ka yi yanzu ni nan akwai na fara wani aikin da ban gama ba. Idan ka fara wani aiki ba ka gama ga yes, in kuma kana son ka fara wani to ga no. To ni yanzu abin da zan yi zan fara new capture sai in taɓa no ɗin. Ina taɓawa ga abubuwan da za su nuna, so za mu cika su. Title gashi nan bari mu zaɓa wannan namiji kenan sai abun nan surname. Sorry, capital letter duk lokacin da mutum zai aiki da wannan form ɗin tabbatar ka sa capital letter. Gashi nan. Sai wannan middle name ina da shi, in mutum yana da shi ka sa, in bai da shi shikenan Ibrahim. Sai ka sa date of birth, duk wanda za ka sa date January gashi nan dai sai ka saita sai ka zo ka saka. Bari mu sa wannan put gender namiji shikenan sai marriage status akwai mata sai Nigeria ga state of origin Bauchi local government Alƙaleri process. Sai nan resident address bari kawai mu sa kowane iri. Bakin kasuwa Alƙaleri bari mu sa Bauchi saboda ana so su kai ƙwaya 40. Sai wannan step up abun nan shi ma dai gurin da mutum yake zama gashi mun saka. Sai kuma local government Alƙaleri sai ka saka sai wannan landmark ɗin bari in saka wannan kawai. Niya market kawai yayi. Gmail optional ne ba dole ba. Sai phone number. Sai shikenan wannan ma optional ne ba dole ba ne mu je processing. Sai wannan account abun nan tier one kaza kaza duk wanda ka sa amma mutum in yana da Opay ko abun nan kawai ka sa wannan. Sai NIN shi ma optional ne misali. Shikenan banki idan yana da money point misali za ka iya rubutawa. To state ne kuma ya dawo da ni sorry. Wannan nake so in saka money point shikenan ya hau. Sai ga wannan state of capture inda kake kai da kake yin enrolling. A kula nan gurin state of capture kai da kake ma mutumin enrolling kai a wane state kake a lokacin da kake aiki. Ni ina Bauchi ga Bauchi. Wane abun nan zan saka Alƙaleri misali Bauchi Alƙaleri shikenan sai ka danna. To suka ce NIN invalid. So NIN ɗin bai karɓu ba. So ba damuwa dama ba dole ba ne. Dama just example ne. Tunda ba dole ba ne bari in cire shi kawai. Sai mu je wajen ɗaukan hoto.